komi dai girman ka aka doko ka wanda ya doko ka ya yi girma. To a daidai wani lokaci idan ka bibi wato gabanmu daga nan da ka ga wato manya-manyan baki wanda wato turaki wato ya taho da su suka yi tattaki da garin Abuja wato suka taho nan wato garin Argungu domin ba idan su abinci wajen abubuwan da wato yake gudana. Kuma ina iya ganin wato idan muka ce za mu kawo maka sunan su ɗaya bayan ɗaya to lallai alal hakika ana iya daɗewa. Saboda haka za ka iya gutsura musu kaɗan daga cikin sunayen waɗannan mutane domin a marabce su wato su san an san da su. Jama'a ga kunga irin wannan kadan ya buɗe baki wanda yake kuma ga ƙaramin yaro ne a kansa kuma saboda lokacin ba isa zai kada ya juwa don baka tsini muna ba shugabar matan buzaye ta a Najeriya maraba da honorable Hayatu Bawa wanda yake muna nan tare da shi tun ɗazu honorable commissioner akwai dr. kamun kifi a lokacin bikin kamun kifi wato ɗan galadima mafashan kabi